من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أن وعدك تاريدني أنند ما سكنوا رسولهم وأجد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا أتكي شيء نامو Rayuwa Mai Dadi inda muke karatun littafin La Tahzanna Dr. Aidil Karni, littafin da yake dauke da wasiyoyi daga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai da maganganun magabata da maganganun mutane masu hikima na musulmi da wayanda ba musulmi ba da waka da karin magana duk domin ya ce muna kada ku samu damuwa domin ya gwada muna yadda za mu samu rayuwa mai daɗi. Akwai wani shiri mukan karanta wasiyoyi da malam yake bamu, wannan shine shiri na 17 kuma za mu tashi wasiya ta gaba. Malam ya ce la tahzan wantadhiril faraj, kada ka samu damuwa idan wani bakin ciki ne, idan wani musiba ne, idan wani bala'i ne, idan wani damuwa ne, wantadhiril faraj, ka jira kuranyewa. Komai yayi tsanani na tare da kuranyewa tana nan tafi. Ya kawo mana hadisi farkon farawa yake cewa me wa fil hadis inda Tirmidhi afdalul ibadati intizarul faraj alaysa as-subhu biqarib. Mala ya ce wa fil hadisi inda Tirmidhi, ya zo cikin hadisi inda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, annabi sai ya ce afdalul ibadati, mafificin ibada intizarul faraj, jiran kuranyewa. Na shi sahabbai idan suka shiga cikin damuwa sai su ce mun san cewa Allah ya ce inna ma'al usri yusra, tare da wahala akwai sauki, tare da tsanani akwai sauki, don haka sauki da nan tahi. Sai mala ya ce ba Allah ma yana cewa alaysa as-subhu biqarib, ai safiya ta yi kusa wayewa. Idan ka ga duhu yayi tsanani, dare yayi tsanani, yayi duhu in magariba ta yi duhu zaka ga duhu ya fara kadan yake tafiya, to karawa yake in yi tsanani sosai sai alfijir yake, to shikenan alaysa subhu biqarib, ai asuba tana nan kusa take. Saboda haka rayuwa take, ko da yaushe ana son mutum ya jira kuranyewa, kuma inda kana da tsoron Allah duk matsalar da ka shiga ciki Allah zai kuranye ma. Karanta mana me Allah ke cewa, qala subhanahu wataala ومن يتق الله يجعل له مخرجا وقال جل شأنه ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. غبا آية غبا ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ملائكة من آيوي نكي نتوى عندي كاشي cikin tsanani to Allah zai kuranye nan take. Malaika cewa qala subhanahu wataala, Allah yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya tsoro Allah zai sanya mai mafita inda kake tsammanin ba mafita ba wurin fita sai Allah ya kawo mafitar daga kanshi. Wa qala jalla sha'nuhu, Allah mai wanda sha'anin shi ya girma yake cewa wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra, duk wanda ya ji tsoron Allah yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai goge mai zunuban shi, wa yu'zim lahu ajra, zai girma ni ladan shi. Kaga in ka ji tsoron Allah idan ka shiga cikin tsanani ya kuranye sannan kuma ka samu lada mai yawa, don haka sai kasance alheri ne ma gare ka. Gaba Allah yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ji tsoron Allah zai sanya sauki a cikin al'amarin shi, sai kasance al'amari yana tafiya da sauki. Ku sa ku ji cikin wannan ayar da Allah yake cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Malamai suka ce ne yace qala ba'd mufassirina wa ba'dhum yaj'alu hadithan lan yaghlib usri yusraini. Ku sa ku ji Allah ce inna ma'al usri yusra, hakika tare da tsanani akwai sauki. Amma ku diba al-usr ya to da alif da lam ko ma'rifa ne, inna ma'al usri, amma yusra ya zo na kira ko can gaba ce inna ma'al usri ya zo ma'arifa ko yusran. Haka wancan usri na aya ta biyu shine na aya ta farko, mai ta shi ne aka yanzu ma'arifa ne inna ma'al usri. Haka yanzu usri nawa a cikin ayar ayoyin baya ciki, saboda inna ma'al usri na farko ko can inna ma'al usri na farko, can inna ma'al usri duk guda ne, usri guda ne da alif da lam yake, amma yusr guda biyu domin na kira ko wace ta daban. Don haka sai malamai suka ce lan yaglib usrun yusraini, watan wahala daya ba za ta rinjaye sauki biyu ba. Tunda yusran guda biyu Allah ya fadi, amma usur guda ne, tunda duk ma'arifa ne, duk alif da lam gare shi dai din ne aka maimaita.
fa inna ma'al usri, wannan usri sai Allah ce yusran, hakika tare da wannan tsananin da ku shiga akwai sauki, inna ma'al usri, tare da wannan tsananin har yanzu shi wani cin tsananin ne yake magana, zaka tsananin ɗaya ne yusran, akwai wani sauki kuma, kaga sauki guda nawa biyu, tsanani guda nawa su shi malamai suka ce lan yaglib usrun yusraini, babu tsananin da zai rinjaya sauki guda biyu, ga sauki guda biyu sun sa shi nan gaba da baya, kaga za a samu nasara, ka jira kuranyewa don shi annabi sun sai cewa alam annan nasra ma as-sabri, kasancewa nasara tana tare da sauki, wa annal farja ma al-karbi, bakin ciki na tare da kuranyewa zai zo ya kuran yadda bakin ciki, sauki zai zo ya kuran yadda bakin ciki, saboda haka intizarul faraj, jiran kuranyewa komai tsaron da ka shiga ciki ka jira kuranyewa tana nan tafi. abu na gaba malam yace muna waqfa, ka tsaya in baka wasu shawarwari, wa zai karanta mana malam yace la tahzan fa inna amwalaka allati fi khazanatika wa qusurika as-sabiqa wa basatinka khataran ma'a al-hazn wal-asa wal-yas ziyadatun fi asfika wa hammika wa ghammika. malam yace waqfa, tsayin baka wasu shawarwari game da damuwa, yace la tahzan, kada ka sa kanka cikin damuwa, fa inna amwalaka allati fi khazanatika wa qusurika as-samiqa, kudin da ka aje cikin banki, ka aje cikin asusu, ka yi adashi, ka tattara, wa qusurika as-samiqa, da manyan gidajen nan da naka da ka tara, wa basatinaka al-khadara, da manyan gidajen nan kace na'am wa basatinaka al-khadara, da gonakinka wayannan masu launi kore mai kyau, ma alhuzni wal asa wal ya'as, tare da damuwar da kake ciki da bakin ciki da yanke tsammani, ziyaratun fi asfika wa hammika wa gammika, kara ma damuwa da su da bakin ciki da damuwa, don kuma kasance cewa sun zama abin da zai sa ka ji daɗi. In kana cikin damuwa ga gidajen, ga motocin, ga gonakin, sai kasance duk ba su da amfani. طيب نجم من يتي لا تهزن وأنت تملك الدعاء وتجيد الاطراح على أتبات الربوبية وتحسن مسكنة على أبواب الملك الملوك ومع الثلث الأخير من الليل ولديك ساعة تمزيغ جبنين ولك ساعة تمزيغ الجبين في السجود. طيب mallan yace la ta hazan, kada ka samu damuwa, wa anta tamliku du'a, ga ka iya addu'a, ka iya roƙon Allah, ko bai roƙon Allah ba, da wanda addare da wanda bai du'a duk shi suka roƙo, ko yas'aluhu man fi samawati wal ard, wanda sama da ƙasa duk Allah suke roƙo, kullu yawmin huwa fi sha'an. yace wa tujidul intiraha ala atbati rububiyya, ga ka iya faduwa ga kofar ubangiji, ka iya yi mai magiya, ka iya roƙon shi, ka iya kaskas da kai gare shi. wato sunu maskanati ala abwabi malikul muluk, ka iya nuna miskinancin ka da nuna ba kowa kake ba, da nuna ka fadi akan kofar sarkin sarakuna shine Allah. baka za ku ki Allah ka ce Allah karami, Allah dama ina da kaza amma yanzu ne so ga cikin motocin yana so a ga da aka ce Allah ya bani, Allah kaga gwamnati ba wacce, Allah shugaban kasa ya ba wacce, minista ya ba wacce, sun kai ga da ka bani cikin su yace ce ƴaƴanka kaga ai duk ka iya maskana kullum mai Allah babu da komai sai wanda ka bani, Allah in ƙari nake so ka ƙara mai, Allah kai ka bani, akwai mai bai ba shi ba, ko wanda zai baka ba in bai nuha ya baka ba zai baka, to shine ka iya maskana, ka iya nuna kai miskini kake gaban Allah, ka nuna baka da kowa, baka da komai sai nashi. yace la tahzan, kada ka samu damuwa, wa ma aka thuluthul akhir min al-layl, kana kashi na karshe na uku na dare inda ake tashi Allah ya sauko zuwa saman duniya, yace ala mustaghfiran yalqa ghafiran wa mustamnahun khairan wa rizqan wa yumnahu, ko ba haka bane, yace ala mustaghfirun yalqa ghafir, ala mustaghfirun ko mustaghfirun yalqa ghafiran, ina mai neman gafara ga mai gafartawa, wa mustamnahun khairan wa rizqan wa yumnahu, ina mai neman arziki da alkhairi a bashi. duk tunda kana da wannan lokacin ba a cewa kai babu wannan lokacin cikin naka, an cire thuluthul layl akhir, tunda kana da shi kai farin ciki, kai ka samu damuwa. waladayka sa'atu tamriril jabini fi sujud, kana da lokacin da zaka kai goshin ka kasa, ka lalata ka kai goshin ka kasa, ka danna ka ce ya Allah kai nake bukatar kai min, kaga iyaka abu kenan, ka ce ka kai Allah ina so, Allah ina so ka kankantar da kanka ka kai, don shi addu'a wata ai kuwa an safe cikin sujuda, aqrabu ma yakunu al-abdu inda li rabbihi fa huwa sajid fa akthiru min addu'a, mafi kusan lokacin da bawa yake kusa ga ubangiji ne lokacin da yake sujuda. Annabi ya ce ku yawaita addu'a wannan lokacin. la tahzan fa anta tashrab al-ma'a zulala wa tastanshiqu al-hawa at-taliq wa tamshi ala qadamayka mu'afa wa tanamu ladayka amana laylaka amina.
malam ya ce la ta hazan kada ka samu damuwa wa anta tashrabul ma'a zulaya kana shan ruwa masu daɗi kun ga daɗin ruwa daban ne test ɗin ruwa daban ne ko da ya ce ruwa ba su da test amma irin nasu test ɗin daban ne za a gane suna da test ya maka wani abu ka shahar da basu ba har dai ga azumi ko to ruwa suna da test mai kyau to wannan irin kana da ruwan da kaka sha ka ji daɗin su wa tastan shiqul hawa kana da shakar iska ba ta sai ka biya kyauta alhawa talab wa tamshi ala qadamaika mu'afan kana tafiya kan kawahunka guda biyu lafiyar kalau wa tanamu laylaka aminan kana bacci a daren ka lafiya kalau babu abin da zai sa ba abin da sai ka damu wannan lokaci zuwa lokaci sai ce muna waqfa ku tsaya in ba ku shawara waqfa ku tsaya shine karanta mana wa'annan abubuwan abu na gaba da zai tafiyar da damuwa ya kawo farin ciki da yalwa a rayuwa mallan ya ce la tahzan wa akthar min al-istighfar fa inna rabbaka ghaffar kada ka samu damuwa kai dai yawaitan yin istighfari astaghfirullah fa inna rabbaka ghaffarun ubangijinka mai gafara ne mai gafarta mutane ne istighfari yana da fa'idodi kawai sai dai a kidan ya abai kawai amma fa'idodi suna da yawa karanta mana malam ke cewa ba mai istighfarin nan قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا فأكثر من الاستغفار لترى الفرج وراحة البال والرزق الحلال والذرية الصالحة والغيث الغزيرة malam ya ce Allah yana cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Allah ya ce annabi Nuhu yana cewa nace musu ko nemi gafara ubangijin ku ko ta istighfari hakika Allah mai gafara ne idan kana yawan istighfari komai zai zuma da sauki na farko yusil sama alaikum midrara Allah zai sa ayi ruwan sama in shuka kake in gona gare ka in ka yawan istighfari za a samu damana mai albarka sannan wa yumdidkum bi amwali idan kasuwa kake za a samu dukiya za a samu kasuwanci zai ta shigowa wa banina in aya kake so kai istighfari Allah zai baka wa yaj'al lakum jannatin Allah zai samu muku jannatin zai samu muku fadamu da gonaki wa yaj'al lakum manhara zai samu muku koramu duk kayan jin daɗi ana samu su idan ana yawan istighfari Allah tabaraka Allah ya ce fa akthar min al-istighfari kai wai ta istighfari litaral faraja wa rahatal bal domin ka samu kuranyewa ka samu daɗin rayuwarka wa rizqal halal ka samu arziki na halal wa dhurriyyata salihah ka samu zuriya ta kwarai wal gaithal gazir ka samu kuma a samu ruwan sama kuma masu albarka masu amfani shi istighfari fa'ida ta wuce da kuke tsammani duk abin da kake so duniya in kana istighfari Allah zai baka akwai wata kissa da Ibn Jawzi ya kawo a cikin Hilyatul Awliya Imam Ahmad ya ji wani gari ba sai Imam Ahmad ba ko sai yanzu da an ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kowa ya san shi akwai da taba ganin shi kanku ba wanda taba ganin shi da TV ne ko da an ce Sheikh bin Baz Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen da faɗi wani bin malami sai da an san shi ana sa shi a DP a WhatsApp ana sa shi a Facebook profile picture ana sa shi waye amma saboda akwai TV ana ganin shi a hoto amma da babu ba san kowa ba shi dan fodo da ya zama wayannan garuruwan namu duk wanda bai ganshi bai taba sanin shi ba sai dai ya ji labarin shi kawai sai wanda ya zo ya ganshi da ido ne amma kana wani kauye ko da kauye Sokoto kake in baka taba ganshi ba za ka iya nuna shi ba Imam Ahmad ya ji wani gari bai san kowa ba Imam Ahmad yana da zuhudu da gudun duniya baya son roƙon kowa da aka je masallaci ya zama da an san shi celebrity ne kowa Imam Muhammad gida zai sauka inda nake zai tahowa duk sunan ya bishi duniya lokacin amma tafiya ta kama shi ya tsaya transit wani gari bai sai da zai bai tsaya wa in ce transit ya tsaya ya huta dai wani gari ya kwanya wuce masallaci an ƙara sallah ya tsaya ta ambaton Allah ne cewa kun cikin masallaci sai ga wani ƙato ya zo in Ibn Jawzi sai ce kawai fito cikin masallaci lokacin rufe masallaci yayi sai ya fito bai sai inda zai na ba sai zauna bakin kofar masallaci ya je duk ya kakkashi komai ya zo rufe masallaci sai iske shi bakin dangarmar masallaci bakin kofa sai ya sa kafa ya shure Imam Ahmad ya mulmula sai da ya fada shagon da ke dibin masallaci akwai hanya tsakanin masallaci da shagon sai Imam Ahmad ya fada cikin shagon na mai masa ne mai yin khubz kamar yin biredi haka da daddare ne yana yin biredi sai ya ji an ji wani mutum sai zo sai ce aka yi bawa Allah sai ce cikin masallaci nan nake na ta ambaton Allah ina son safiya ta yi in kama hanya sai wannan mutumin ya koran sai ce to kaga aikin mun hayaki ne masa nake dafawa a cikin irin abin dafa biredin nan in kana iya zama inda nake nan har safiya ta waye sai ka ci gaba Imam Ahmad ya ce ba matsala ya zamna sai wani yana ta kwaba fulawa yana astaghfirullah ta istighfar kwaba fulawa yimi ya sa biredi ya fiso yana ta istighfar sai abin ya burge Imam Ahmad shi bai san kowa ne ba sai Imam Ahmad ya ce mai kai amma wannan abin da kake ka dade kana yin wannan sana'a yace na dade tun shekara kaza nake yi yace to istighfarin nan fita yau shi kake yi tun shekara kaza nake yi sai ce ka taba ganin Allah ya taba baka wani abu domin wannan istighfarin da kake yi sai ce
duk abin da ne roƙa a duniyar nan Allah ya bani, ba abin da ne roƙa Allah bai bani ba, illa abu ɗaya ne nake ta roƙo ina ta roƙo Allah ya bani. Menene? Yace sun nake Allah ya gwada mai Imam Ahmad sun nake Allah ya gwada mai Imam Ahmad din da aka faɗi duniya. Yace wallahi yace dan shi Allah ya saka ɗauko ni aka jewa maka jewawa saboda yawan istighfarin da kake ba ma suna ce da kafata ba ga kare ga ba shi ne ka tambaya ba ai ajewo di kawai ga rai ka ɗauka saboda yawan istighfar in kana istighfar ko ka samu kuma Allah ya taimake shi da daddare ne kowa ya rufe, inda da rana ne da kwace ku kowa za a yi ta yi Imam Ahmad yanzu ga da nan da dare har safi kuma lokacin aikin ka ba gidanka ne je wani in takura ma a ce a dafa mai kaza a cikin shago ka yanzu kana wani ka ga duk abin da zaka yi kai sai ka istighfar yana kawo duk abin da kake so Allah yana baka. Ku tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilu samaa alaikum midrara. Wani daga cikin tabi'ai wani yazo yace wallahi ruwan sama muke so yace kuje ku yi wata istighfar. Wani yazo yace haihuwa nake so yace kaje kai istighfar. Wani yazo yace wace kasuwanci nake so yace kai istighfar. Aka ce duk abu da sai ka wannan ayat Allah ce yusilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kuma yana tattare cikin istighfar. kan tamu daga wani yake cewa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Mala yace wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, Allah yace ku yi istighfar ga ubangijinku ku tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, zai je da ku jin dadi mai dadi, zai da ku rayuwa mai dadi zuwa wani lokaci abin ambata kuma rayuwa mai dadi ko yawan istighfar ke kawo ta. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, kuma duk mai falala ya bashi abin shi, dan gidan sarauta kake Allah ya baka gidan sarauta, in mukami gare ka Allah ya kara ma mukami, in dai ana yawan istighfari shine wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, in ilmi gare ka komai ya fita. وفي الحديث من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. الله أكبر. وفي الحديث هذا cikin hadisi ingantacce man akthara min al-istighfar, duk wanda ya yawaita istighfari ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya mai ga kowane bakin ciki nashi, Allah zai sanya mai mafita, zai sanya mai koranyewa, wa min kulli dhiqin, kowane kunci ya shiga makhrajan, Allah zai sanya mai makhraja. Kuma gaskiya ne wannan, duk wanda yake so ya gwada lokacin da aka sace min jikuna na gaba ɗai da duk documents da komai da duk abin da gari na aka sace a airport. Ni zo na sauka a transit a Turkey, ban da abin da zai ina sauka wuce a guda min masallaci, na shiga kawai wannan hadisin ya zo min wallahi. Man akthara min istighfari ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Ni dinga istighfari na cewa Allah ta da NYSC tana ciki, Allah ta degree tana ciki, Allah ta masters tana ciki, Allah passport na ciki, Allah ta da karatu tana ciki, Allah araba tana ciki, Allah kayan sakon mutane suna ciki. Ni dinga yawaita istighfari, ni na ban da kowa sai Allah ni yanke ne ta yi, wallahi sai da ji an ansa, sai ga kayana sun dawo ba abu ɗaya da ya ɓace. Kuma sacewa aka yi, misali inda gayan kaɓacewa suka yana iya ganewa, amma sacewa aka yi. Amma na gaya ma Allah na yi ta istighfar kai da Allah ta yi sa min gyara, barawo sai da manci ta ba ta yi sigari cikin kayana. Kaga ina shan taba sigari da na samu ƙari sai ɗauki caji na lafiya na, wa alhamdulillah ban shan taba. Amma duk kayana kun ga idan aka yi maka sata fa ko an gane fayarwa a gane komai da komai. Yana wahala in barawo zai zabci na sabcewa, amma komai zubara ce tabbace komai abu ɗaya bai ɗauka ba. Kaga wannan istighfari na tabbata istighfari ne, don haka ba gode makuwa ko in buga mai waɗanda suka yi wa ce Allah na gode, Allah kai ne wallahi kai kamar sun mince sata babu wani abu. Kusa dan adam bai da kirki, dan adam ya zo ya ce shi baka da lafiya, Allah ya sauwaka ya ce amin. Idan lafiya ta samu sai ce na ji dama wai shi ne ke cewa Allah ya baka addu'a Allah ya bani sauki, Allah ya baka sauki ya ce amin. Amma amma Allah ya ta sai ce na ji dama, wai shi ya ji dama, ka gane don ya ce Allah ya sa sauki ya ji dama. To ni ban yi haka ba, sai ce Allah shi ya abin nan, Allah shi ya koyanye, Allah ya ƙara karɓar addu'ar mu. Amma istighfari magani ne wallahi, duk abin da ka shiga damu ita istighfari man ci komai kawai ta istighfari yanzu zaka ga koyanyewa. Yace wa alayka bi sayyidil istighfar, ga shugaban sa بسيد الاستغفار الحديث الذي في البخاري اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك وما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت
أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. malla yace alaka bi sayyidil istighfar ine maka horo kai shugaban istighfar wanda duk gaba daya annabi ce shine shugaban istighfar. Wannan istighfar annabi ya ce wanda ya karanta shi da safe ya yi imani da shi kafin dare ya rasu zai shiga aljanna, wanda ya karanta shi da dare kafin safe ya tawai tsaki yana imani da shi zai shiga aljanna. To yanzu ba karanta da muka ko hilta in gani ko har da ce shi da kai kuna karanta shi kahin yanzu in gani da ina zan fara. bismillah karanta mu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masadata a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. karanta mu jiya. اللهم أنت ربي لا ko shi littafi اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عبدك وأنا على أهلك وأهلك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك wannan har ta yanzu ce ya ta zakarata أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي. na yanzu ka dan duru da kanta da sai haka da kai wa abu bi zan bi farfil fil la gun اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك بنعمتك علي أعوذ بك من شر ما صنعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك duk har da yanzu ta alaji duk har da yanzu ta yanzu kuna da katon to ya yi kyau tuni ba bayan guda in gani اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت haka ne to yayi kyau wannan annabi san sace duk wanda ya karanta da safe ya rasu ya imani da shi to insha Allah Allah zai in ya rasu kafin wannan yin rana ta fadi zai shiga aljanna wanda ya karanta kuma da daddare kafin safiya ta wayi Allah ya karbi shi zai shiga aljanna yana cikin azkarus sabahi wal masai da ake karantawa kuma shine sa'idul istighfar wato wannan istighfar in ka ji ma'anar shi wato duk ka ce kai ba kowa bane Allah a komai haka Allah yake so ka nuna kai baka da komai Allahumma anta rabbi ya Allah kai ne ubangiji na roƙo da rabbi ya fi roƙo da Allahumma in zaka addu'a in zaka addu'a ka ce ya rabbi rabbana haka ce Allahumma saboda in ka ce rabbi abin ka ne Allah ni bawa ne kai ne ubangiji na ka gane ko Allahumma Allah kai da mutum amma rabbi Allah ni bawan ka ne ni ba kowa bane Allah kai ne ubangiji ni bawan ka ne Allahumma anta rabbi ka ne hadi da Allahumma da rabbi kuma duka Allahumma ya ubangiji ya Allah anta rabbi kai ne ubangiji na la ilaha illa anta ba abin da ya cincinta a bauta masa kai kun san asalin kalima ilah daga aliha ya lahu ne duk abin da zuciyarka ke karewa ne in ka ga wata mota ka ce kai masha Allah in ka ga wani gida ka ce kai in ka ga wani abu mai kyau ka ce to in zuciyarka ta kare yan ce ga zaka shigo ka ga da shugaban kasa ko gwamnati ka shigo jikinka na makarkata ko an tara maka taron jama'a ka dinga makarkata wai sai ma kwarjini da yawa to la ilaha illa anta ni ba abin da ke min kwarjini in ba Allah ba in ba abinda zuciyata ka kaiwa in ba don Allah ba khalaqtani Allah kai ka halicce ni wa ana abduka Allah ni bawanka ne wa ana ala ahdika wa wa'dika mastadatu Allah ne ina nan bisa alƙawarin nan dokan maka da alƙawarin nan naka gugudu in samu dama ka ce in sallah biyar ina yi gugudu in samu dama ka ce in kame kaina daga shan giya na kame in kame kaina daga zage-zage in kame kaina daga ƙarya Allah ka ce in yi azumin Ramadana Allah ka ce in biya zakka Allah ka ce in ta hajji in samu dama ina nan gugudu in samu dama babu yabon kai mastadatu gugudu in samu dama a'udhu bika min sharri ma sana'atu Allah ina neman ka tsari da sharrin abinda ni na aikata watan ya Allah ni na aikata sharri ina neman ka tsari wani sai ce ni ne kai na sharri duk wanda ya ce ni ne kai na zunubi to shine zunubin asali ka ce aka kai na zunubin kai ne ake rubuta wa mutane wani ke cewa shine ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'atu ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin abinda na aikata abu'u laka bi ni'matika alayya ya Allah ina ikrarin ni'imar da kai min ka kai min ni'imar ji da gani da magana da ido da lafiya da komai da komai wa abu'u bi dhanbi kuma ina kirari ina faɗi Allah na yi zunubi faghfirli Allah amma ka gafarta min fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah ba mai gafarta zunubai in ba kai ba ka je da annabi ke koyarwa ce wani waliyi wai zai gafarta ma ji annabi la fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ba mai gafarta zunubi in ba kai ba wani ce maka wani waliyi zai gafarta ma wani mallami wani shehi wannan ya cuce ka shi dai annabi abin da ya ce kuma duk musulmi ya karanta da safi da mare ce yace innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Allah ba mai gafarta zunubai sai kai haka istighfari ya fi komai tahowa da farin ciki
ya fi komai tafiyar da damuwa. Kai ta yi kawai astaghfirullah duk tsananin da ka shiga ciki. Yau in mutum bai samu aiki ba ya daɗe yana nema ya ce kai yanzu na rufe kofata na rufe zuwa istighfari da zan dinga yi insha Allah nan take zai mamaki za a kira shi aiki. Idan aure ne kake nema an buga nan ka rasa samun mata kila kai ma istighfarin kai kwanaki na ji ka yawo na sai ka shiga irin da ke sai na san yawan istighfari ne kai ta yi baka istighfari ba da Allah shine yawan istighfari insha Allah zaka ji ka samu ko ni kake nema ka ga samu ke ma miji ne ya buwaya wannan ya zo aure ya tafi wannan ya zo a ce aljannu ga yake miki rukiya kake ce wajen rukiya kowa daga ta kawai zamna istighfar kawai ta buga ba adadi kai ta bugi istighfari kina tsaye istighfari kina zamna istighfari kana tafiya istighfari a kasuwa istighfari a makaranta istighfari insha Allah zaka ga faraji nisar da jikka ta tabbace da ni wannan istighfari na tabbata Allah ya karba wallahi na tabbata ko ni ba wannan masallacin naji kawai Allah ya karba kawai sai ga komai an gani to shine istighfari ka dage kawai in wani abu na wani tsanani ka shiga kai ta istighfari Allah zai kawo maka mafita saka rayuwa mai daɗi ta gino akan istighfari ne mu yi ta istighfari insha Allah za mu samu rayuwa mai daɗi insha Allah yau mun karanta malam ya ba mu shawara ta farko me yace me yace mun na farko la tahzan wanta zai faraj kada ka samu damuwa ka jira kuranyewa in dai damuwa ce kuranyewa tana nan tafi insha Allah alaysa subhu bi qarib afdal ibadati intibahul faraj inna ma al usri yusra inna ma al usri yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'dhil lahu ajra annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma cikin hadisi yace wa alam anna an-nasra ma as-sabri wa anna al-faraja ma al-karbi hakuri yana tare da nasara kuranyewa tana tare da bakin ciki don in wani abu ya same ka ba a dawoma cikin hali ɗaya insha Allah Allah zai kawo mafita sannan ya kawo mana la tahzan ya kawo mana shawarori dukiya ka wata amfane ka ba idan kana cikin damuwa da sauransu da shawarorin da ya kawo mana na karshe yace fa akthir min al-istighfari fa inna rabbaka ghaffar ya kawo mana farolin istighfari da kuma cewa istighfari yana tafiyar da damuwa kuma ya kawo rayuwa mai daɗi anan zamu dakata a wannan shirin sai mu haɗu da ku a wani shiri ne muku fata rayuwa mai daɗi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون